ciwo ne wani illa ne da akwai wacce nake so ba ku gane ba. Kai zaki ne, kai jigo ne, na kirarin da kake so baka taka ba. Daga kallo ɗaya kauna da yi fadawa, daga na hausa make zana yi lekawa. Duniya kafke kaɗai ce na fi sabawa, wanda ya rabu da ke zami yau gaba. Yanzu kai ke sama kai za ka ta zarcewa, tunda na gane da kai ɗaya na fi dacewa. Sha zama sha kurmi kai ɗan hausawa, kai komai ka biɗa ba na hana ma ba. Rabbi Allah kai salati ga mafifici, adadin numfashi da mabugun zuci. Rabbi dan annabi na sa nasara in ci, darajar annabi ni ba za na koka ba. Rabbi salli salatan lil khairi khalqillah li Muhammadin wa ahlihi ibadallah. Shugaba wanda da ƙaunarsa nake shela, mulki sun samu dace ba mu taɓe ba. Rike ɓarinki da sauri, zan haɗa miki shayinki ki sha daɗin kauri. Zan saya miki gwargwadon ya kare ki ga ɗari. Zuciya bagun wata idan har ba ke ba. Yanzu yanzu ne in canja maka suna, adadi na uwa uba da an sa mana rana. Shagwaba za ka sha za ka gabata a gurina, komai na ajiye in ka ga dama ka ta ɗiba. Na gode Allah na yabanke matsayin mata, kuma mun samu fahimta bisa cancanta. Da ladabi ce da biyayya ba ta minke ta, kaf cikin matan yanzu ba kamar ke ba.